Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Sunana Muhammad Abdullahi Inkiya Shoma Tutu. Jama'a assalamu alaikum, sunana Hajiya Hafsat Katsina. Muna muku tallan wani YouTube channel ne nata mai suna Hafsat KT TV. Masoya na ku shiga ku yi mana subscribe, ku danna karaura, ku yi mana like. Mun gode. Mun gode. Gani nan kusa-kusa na ƙara so gani gaki ki zo mu gaisa murmushin da kyankamin na gani rai yayi daɗi. Bayan an sha wuya daɗi na nan tahowa, a kwana a tashi babu wuya kuma na wucewa. Bari da mun kawo gashi ta yi